Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shirin namu na musan sahabbai. Yau za mu fara sahabiyarmu ta farko, ita ce Sauda bintu Zam'a. Cikakken sunanta shine Sauda bintu Zam'a bin Qais. Tana ɗaya daga cikin uwar muminai, kuma ita ce mace ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura bayan rasuwar Nana Khadija radiyallahu anha. Ita ce kenan mace ta biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauda ita ce kaɗai matar da Annabi ya zauna da ita a Makka bayan Khadija radiyallahu anha, kuma ta kasance a cikin matan Annabi ta fi kowacce shekaru. Hasali ma ta ɗan ɗara Annabi ma da 'yan wasu shekaru kaɗan. Sauda tana daga cikin wanda suka musulunta tun farkon lokaci. Mijinta na farko kuwa sahabi ne mai suna As-Sukran bin Amr. Sun yi hijira tare zuwa Abyssinia, wato Habasha kenan. Dawowansu daga Habasha ba da jimawa ba Allah ya masa cikawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa ya auri Sauda ne watanni kaɗan bayan rasuwar Nana Khadija radiyallahu anha, a Zulhijja na shekara 10 da fara da'awa. Kawala bintul Hakim ita ce wanda ta yi sababin auren. Aka ɗaura auren akan sadaki dirhami 400. Annabi da Sauda sun kasance su kaɗai a gida, wato Sauda ita kaɗai ce matar Annabi har tsawon shekara 3, har sai bayan hijira tukunnan ya ƙara wata matar. Sauda ta kasance tana da abin ban dariya, tana yawan saka Annabi sallallahu alaihi wasallam dariya. Bayan rasuwan Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallam, Sauda tana daga cikin matan da ba su sake barin gidansu ba, har lokacin da ma suka je matan Annabi suka yi hajji, ita ba ta je ta yi ba. Sauda ta rasu ne a lokacin mulkin Mu'awiya a shekara na 54 bayan hijira. Ta yi tsawon rayuwa, kuma tana daga cikin matan Annabi da suka rasu a ƙarshe. An binne ta ne a makabartan Al-Baqi. Allah ya yarda da uwar muminai Sauda radiyallahu anha, kuma Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum.